So ya kama ni, ya rikita ni, ya kidama ni, ki tallafe ni Khadija. Aminci da ni Khadija da ce Wadija mai yar mata. Ina son ki so marara da ni ba zan juya baya ba. Ki yarje da ni na yarda da ke ba zan boye komai ba. Kasance da ni na kasance da ke ba kya ba da haushi ba. Ba zan juya baya ba, za ni jure duka ne da ba zan nemi hutu ba. Idan kin fahimci kalami nawa ba korafi ne ba, idan kin fahimta da zancen nawa ba zai mubi ne ba, kalami na san na furtawa ba shi ne ba, abin duk da za ya fi sata mai kirai ne ba zai yi ba. Na amince da ni ki zo matafiya ne jami'ar mata, fagen tafiya a cikin nazari kin kare rata, a duka kibla ta soyayya kikin kadai. Idan ba da baki akwai matsala na rasa mai mini gata. Yaki da doki yan garma sai dai mutum warzo, rabuwar matara akwai aiki sai lokaci ya zo. Dukan alkawari ne zan da muke suke kare yin kwazo. A hidimar da zanya soyayya kici ne da ni barzo. Ni zan cike duka lissafin ki in ma akwai saura, ki daure ki yi mini duka ladabi kafin na yi kara. Ki ba da masa makyama da ke da na so ni na tsira, kalaman bakin ki da ke marare ki zauna mu yi hira. Kama ce ta mai da kama a cikin kama zan ji dan daɗi, da sauti ake da karba mina kunne akwai gardi. Sarauniya ta kuma ta yado da ta ko cikin kaudi, cikin maza ni na ɗauka sa tsakanin mabaro ne. Sun ruɗe Dija mata doso, yabanya fure shar kore yau gashi ta taso. Shi bakar da dai yau ta girma alkairi ta kumso, a yafin da na yi a soyayya yau gashi ya beso. Akan san gidi jama'a kan ba zan furta komai ba, da asali da tushe ta furta ba ta boye komai ba. Jinin fulani ce mai asalin da ba za ku ushe ba, ki kyale batu da magautan mu ba sa shiga tsakani ba. Aminci da ni Khadija da ce Wadija mai yar mata. Ina son ki so marara da ni ba zan juya baya ba.